Dr. Fatal Abdulaziz yake cewa wai ku kun ɗauka ciwon hawan jini ba shi da magani ne? Daktan masanin wani ilimi da ake cewa Ayurveda, ilimin likitanci na gargajiya a ƙasar Indiya, ike cewa huhun raƙumi yana maganin kowanne irin nau'i na hawan jini da wasu matsaloli da suka shafi matsala ta zuciya. Ku ji fa ji Dr. Fatal, wannan masanin magunguna, botany, herbalist, masanin abin da ya shafi likitanci na zamani, conventional doctor, ike cewa a cikin raƙumi wannan huhun nasa yana magance ciwon hawan jini, 'yan uwa. Dr. Fatal yake cewa da za ku jaraba da kun ga abin mamaki. Lalle mun yadda da Allah ya ce afala yanzuruna ilal ibli kaifa kulikat, ba ku ga yadda Allah ya halicci raƙumi ba ne? Abin da za ku inji Dr. Fatal, ice ku samu huhun raƙumi kaman kilo ɗaya, ku daka shi, ku fara soya shi, in kun soya shi ku ɗan ya soyu sosai, ku daka shi, in kun daka shi ku ɗan sake soya shi, ku baza shi, ku sake daka shi. Muhallin shahid shine so ake zama gari. Idan har ya zama gari, ku dinga amfani da shi kuna zubawa a cikin wani gari da ake cewa garin girfa, cinnamon powder. Ga ta nan ina nuna muku wannan, ita ce cinnamon powder. Kuna haɗa shi da wannan garin kuna zubawa kuna sha a ruwan zafi. Dr. Fatal yake cewa bincike da nazarinmu da muka yi, ice mun tabbatar yana magance ciwon hawan jini kowanne iri. An warke ba zai sake dawowa ba, ya tafi kenan. Yan uwa, ko mu a wannan cibiya tamu Fadimatu Islamic Herbal Center mun tabbatar cewa lalle wannan tajriba ta Dr. Fatal yake cewa a haɗa nuna a ainihin huhun raƙumi da kuma ainihin garin cinnamon powder yana magance hawan jini. Yan uwa, ku jaraba ku ga abin mamaki, ko kuma ku same ni a 070 3094 5511 don ƙarin bayani. Ko ku zo cibiyar mu Fadimatu Herbal Center da ke nan Kano, ko kuma ku subscribe in tashar mu Fadimatu Herbal TV.